hanya mafi sauki da ya dace ka bi ka tuntubi kamfanin Facebook mutukar kana da wata matsala su iya gyara ma su saurare ka. Wannan bidiyon tana da mutukar muhimmanci domin akwai da yawa 'yan uwa wanda suke tsinta kansu a matsaloli da dama a dangane da WhatsApp din dangane da Facebook din su, amma ba san hanyar da za su bi su gyara wannan matsalar ba. So a wannan bidiyon zan nuna muku hanya mafi sauki da za ku bi ku gyara duk wani matsala ko wani korafi da kuke da shi zuwa ga kamfanin Facebook, ku yi magana da su a gyara muku ku maganin matsalar ku da kanku. So kai tsaye kafin mu shiga cikin bidiyon, kan ku manta ku liking bidiyon nan, ku sharing dinta, ku subscribe da channel dina, ku following dina, kuma sanan na tallata muku crypto class dina, wanda wannan class din akwai 'yan uwa ɗalibai da suka koyi ilimin crypto wanda wasu ma ba su taɓa iya saninsa ba, sun iya yanzu su iya crypto trading da kansu, sun iya kirkira signal, sun iya yin su samu kuɗi ba tare da wani matsala ba. Kuma muna da review na ɗalibai da yawa wanda suka join, suka farin ciki da abin da suka yi. Na haka wannan kuɗin registration na online advanced class na crypto trading ɗina 50k ne, amma for limited offer muna promo yanzu mutum zai biya 25k ne. Idan kana da interest zaka iya min magana a gurin comment, ko kuma akwai link da zan ajiye wanda zaka iya tuntuba ta kai min magana domin register ka join din class din. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon nuna muku hanyar da za ku gyara matsalolin ku da kanku. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku iya magance kowane irin matsala da suka shafi Facebook ɗinku. So kamar yadda na muku bayani a farkon bidiyon, yadda za ka bi ka iya magance duk matsalar da ta shafi Facebook ɗinka da kanka. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci ka iya shi, domin duk sanda ka samu matsala ya zama baka buƙatar sai ka je ka tambayi wani ya zan kaza ko menene kaza da sauransu. So yadda za ka yi ku kai abin ba wani abu bane mai wahala. Farko za ka zo gurin da yake wannan kan icon ɗin nan naka. In ka zo kan inda hoton ka yake sai ka danna, idan ka danna sai ka yi ƙasa idan ka yi ƙasa gurin da aka sa help and support, kan ga gurin sai ka danna, kana danna sai ka danna sai ka shigo. Idan ka shigo zaka ga gurin da aka sa report a problem, gashi nan na kewaye muku, sai ka shiga gurin. So shi a ka'idar Facebook ma ya bada hanya mafi sauki, wanda idan kana da wannan matsalar kawai zaka girgiza wayar ka ne. Idan ka girgiza ta kamar yadda kake gani akan screen din nan, kawai zai kawo ka wannan gurin sai kai reporting din matsalar da kake fuskanta. So amma munan na nuna muku hanyar da za ku bi ne. To idan kuka shigo nan gurin sai ku zo ku danna nan gurin inda na kiwaye, inda aka sa continue reporting. Kuna dannawa za ku ga yana kokarin kirkirar rahoton. So da kun tashi sai ku zo ku danna inda aka sa don't include din nan, inda na kewaye kenan. So abu na farko da ya kamata ku sani shine, idan kuka shigo nan Facebook already sun ba ku wani free kamar wani hanya mafi sauki da za ka yi reporting din. Za ka zaɓi matsalar kai tsaye ka faɗa musu, ko ka zaɓa, in ka zaɓa sai ka tura musu ga yanayin bayanin matsalar ka sai su gyara ma. Misali yanzu kun ga anan na farkon buy and sell group. Idan a wani group ne da ake sai da siyarwa ka samu wata matsala, so za ka iya tura da Facebook wannan report din na wannan matsalar na wannan group din, ko kuma matsalar da ka samu. Idan misali kun ga nan kyamara amfani, ma'ana idan a sa misali a ce ka samu matsala ne akan idan ka shigo Facebook kana so ka yi amfani da kyamara baya yi, ko an hana ka yi, ko makamantan haka, za ka iya zaɓa gurin sai ka tura musu da matsalar. So haka dai kun gani ga abubuwan nan da yawa. Haka idan misali normal profile ne kake da matsalar kamar friend request, akwai wanda zai ce abokai sa ba sa iya requesting ɗinsa, ko kuma shi accepting ɗinsu, kaga duk zaka iya bi ka gyara wannan matsalar. A nan gurin akwai matsalar data mode. Akwai lokacin da zaka ga ka shigo Facebook kana da data ka, amma sai Facebook ɗinka ya koma free mode, ya zama kamar baka da data. Kaga idan ka gwada wannan matsalar kaga ta kiwa, zaka iya zuwa nan kai wa Facebook report na kan wannan matsalar taka, su kuma su gyara ma. Haka idan matsalar ka ta shafi akan live video ne, misali a ce live video da ake yi, aka saba yi a Facebook, so a ce kai ma live ne account ɗinka baya yi, idan ka zo nan gurin da na sa alamar kibiyar nan, za ka iya bi ka gyara, ko ka danna shi kenan ka zaɓa kai musu report, za su duba su gyara. Idan matsalar ka akan Facebook marketplace ne,
Facebook Marketplace kun san guri ne da za ku iya sai da kayayyakin ku ko ku siya. A ce kana da matsala a gurin. Matsalar nan mai biyu kai ne baka iya tallata kayanka, ko kuma in ka sa kayanka ba sa iya sawuwa, ko kuma wani ne ka sai abu makamancin wata matsala da ta faru, so duk ta wannan hanyar za ka bi. So haka idan matsalar ka ta shafi saƙo ne baka iya karɓa ko ka tura, duk haka idan matsalar ka akan nearby friends ne. Kun san nearby friends shi ma wani abu ne mai muhimmanci. Misali idan kana da abokai a ce kai ɗan gari kaza ne, so idan ka kunna nearby friends, duk wanda suke kusa da area garinku ko a garinku duka za ka gan su a Facebook, za ka san me yake faruwa a area ku, za ku dinga sada zumunci. So idan wannan ne matsala ka shi ma haka. So sai kuma uwa uba yanzu da ake biyan kuɗi a kan Facebook page, yanzu a ce Facebook page ɗinka ne ya samu matsala. So kun ga nan gurin gashi nan Facebook page. Idan Facebook page ɗinka ne yake da wani matsala, Facebook ne ba su fara biyan ka ba, ko sun fara biyan ka baka ganin kuɗi da yawa ko makamancin haka, ko ma menene, kawai sai ka tura musu da sako ka ce kai fa gashi akan Facebook page ɗinka, ko baka samun biyu ko an restricting ɗinka, duk ma dai matsalar da ya shafi nan, wannan za ka yi. Haka dai gashi nan abubuwan dai gasu nan suna da yawa. Idan akan stories ne ma, misali story da ake ɗora a Facebook ne kai fara ya ɗoruwa naka, za ka iya. Haka idan akan subscription ne, subscription ɗin nan ya danganta da abubuwa da dama. Haka abu mai muhimmanci ɗaya daga ciki shine profile, Facebook profile. Zai iya yiwa kana da Facebook account ɗinka sai kasance ko dai wani ya ma wayo ya kwace shi, ko kuma kawai an kulle ma shi, ko ya daina aiki. Aƙalla dai a ce ka samu dai wata tangarɗa, so kaga za ka iya kai tsaye wa Facebook report cewar Facebook account ɗinka gashi can mai sifa kaza da kaza ya samu matsala kaza, don haka su gyara ma. So ta wannan hanyar duk za ka bi. So kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka danna kan nan, misali duk abin da ka zaɓa ka danna. Yanzu misali mu ɗau Facebook page misali, mun ga Facebook page ko, so idan na zo na danna kan Facebook page din nan, kamar yadda kuke gani nan guri ne da za ka yi rubutu, ka rubuta duk matsalar ka da take damun ka. Idan ka rubuta duk matsalar da take damun ka ko ta shafi Facebook page ɗinka, a nan sun baka dama za ka danna sai ka je ka ɗauko screenshot, wanda already ku fahimta kafin in akwai buƙatar screenshot kenan. Misali idan kana da screenshot na matsalar already a page ɗinka ne, to sai ka ɗauko sai ka fara screenshot ɗin, ka ga yana kan wayarka, kana dannawa a gurin upload ɗin nan sai kai uploading ɗin hotuna na matsalar da kake fuskanta a page ka. Shikenan sai kuma ka rubuta musu a nan. Idan ka gama rubuta za ka sa musu email address ɗinka da kuma URL, ma'ana link na Facebook page din naka. Shikenan sai ka tura musu, kuma za su duba su gani su gyara ma matsala. So haka dai duka sauran ma haka za ka yi. Idan kan matsalar abin da ya shafi profile ne shi ma, ma'ana Facebook profile gashi shi ma, idan shi ma shi ne kun gani kana danna kansa, shi ma dai the same abu zai baka. Nan za ka rubuta abin da za ka rubuta, nan kuma za ka yi uploading in kana da hoto na reference na matsalarka. Da ka gama shi kenan sai ka tura musu, su kuma za su duba sai su gyara ma. So ta dai wannan hanya a takaicewa, ta wannan hanya ake bi a gyara duk wani matsalar da ya shafi Facebook ɗinka, wanda za ka tattara Facebook ka faɗa musu, su kuma su duba su gyara ma. Wannan shine, ka kuma ta ku liking, ku sharing, ku subscribe, ku following dina. Na ku abubuwa ke text ma da gaba.